Tarko ne aje! Dakata! Aje! Aje! Dama a wannan ahali akwai wanda ya taɓa rasa ransa domin ƙasa, yanzu kuma an yi wani rashin dacen ƙaninsa yana kwance rai hannun Allah. Nan kwanaki biyu da suka wuce ya sami ne yake mun magana kan auren ƙanwarsa. Bisa tsarin doka ya kamata mu sanar da su nan take, amma kuma hakan zai iya sawa a ɗage auren ƙanwar, hakan ka iya jefa ahalin cikin damuwa. Idan kuma muka faɗa a rayuwa wani daga cikinmu ne zai je da sunan ya je aure bayan biki kuma ya sanar da su. Doka ko da'ar rayuwa? Idan aka tambaye ni zan ce da'ar rayuwa, saboda haka wani daga cikinmu zai je lokacin da ya dace ya sanar da maman cikin hikima. Mafi karancin abin da za mu iya yi kenan ga ahalin da ya irin wannan sadaukarwa ga ƙasa, riri ta zuciyarsu. Saboda haka yanzu tambaya ita ce, a madadin rundunar ƙasar Indiya wane ne zai ɗauki wannan nauyi? Yaro na aje kenan, na san kai ne kadai zaka iya, kai kadai ka iya. Saboda haka aje gobe zaka je kuma ka dinga tuntuɓa ta, sannan kuma idan da bukata zaka iya ɗaukan abokin rakiya. Mamu kofin shayi biyu da Allah. Shin da Allah ka san Farfesa Barati kuwa? Malama Barati? Malama Barati malama ta ce. Ni ma yanzu an yi wajen sati bana ganin ta. Mu je can. Ku jira ni ina dawowa. Yauwa. Madam, a ƙarshen layi akwai wata mota mai lamba AFA 21356. Direban zai kai kwaya darba cikin aminci. Malam, ka ga wasu yara mata uku a nan? Ban gansu ba, madam. Na san kina nan ta wani wajen. Gara ki fito, in ba haka ba zan shege su. Yaran ki kuka suke, ko nan yayanki ki bayyana kanki man. Ki fito. Mama. Basa ba!
waye kuma kai? Sina, na yi wa Ubangiji alkawar Sina saro kanta. Je ka! Kada ki damu, ba abin da zai faru. Ni da ɗanki a runduna ɗaya muke. Ni ma sunana Aje. Har ya nemi a bashi hutu? Dab da zai taho kuma sai aka tura shi wani muhimmin atisaye. Amma zai zo auren. Sam kada ki damu akan komai. Kafin zuwan shi ni da Malam Prasad muna nan, za mu kula da duk shirye-shiryen aure. Komai zai tafi yadda aka tsara. Kar ki damu akan komai. Kai, waye kai? Hey! Ina fa tsaka da magana ne. billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Al'umma na cikin wannan gari da kewayenta ne maka sallama irin ta addinin musulunci. Ba maki wani ya taba gaina wani bai taba gaina ba. Ina zauna cikin wannan gari namu na Kaltungo wanda bana da wani aiki dare da rana safiya da yamma sai ba da magunguna irin na gargajiya. Bangaren Islam medicine muke wannan ayyukan, wanda kuma dukkan mutumin da ke bukatar magunguna kafin mu ci gaba da bayanin magani zai samu a nan ƙofar gidan baba tsohon soja baba kebe shugaban yan banga. A nan ne muke zama, a nan ne zaka samu shagon mu dare da rana insha Allahu. Kuma akwai magunguna bangaren ma'aurata tsakanin maza da mata wanda idan ka zo wani wurin zaka samu. Akwai magunguna abin da shafi bangaren toilet infection, akwai na mata kalan shi daban, muna nan akwai shi a wannan shagon. Akwai magani kala-kala bangaren na maza wanda ya shafi bangaren toilet infection, shi ma da maza daban. Akwai na bangaren sanyin kashi, shi ma akwai shi a cikin wannan shago, kun ga na idanunku a cikin wannan shago. Akwai magunguna abin da ya shafi matsaloli na masu cutan iskokai ko bangaren mayu ko abin da ya shafi secret society, su ma akwai su a cikin wannan shago muna badawa. Muna karɓar jinya kala-kala ga al'umma. A dukkan mutumin da ma bai ji an yi bayanin cutansa ba, ya garzaya zo wannan shago namu mai albarka a nan cikin garin Kaltungo bakin kasuwa a gidan baba tsohon soja baba kebe shugaban yan banga nan gabar da kasuwa. A nan ne muke ba da wa'annan magunguna. Idan kana so ka zo ka sami a wannan wurin dare da rana. Akwai magunguna abin da ya shafi bangaren fatan jiki wanda ko da ƙurarraji ne ko su ɗaure sun feso a jikinka ko ƙazuwa ko makero, ka zo akwai maganin da za a baka wanda za ka sha na zai kashe na ciki, akwai na saman fata wanda za ka shafa. Akwai magunguna abin da ya shafi bangaren shayi ga masu raunin jiki, kai ko da yau aka haife ka akwai shayin da muke dafawa wanda za ka yi baka kai amfani da shi. Akwai shayi bangaren sadaure, toilet infection, hawan jini, walsa, typhoid, abin da ya shafi ciwon sikila. Kuma akwai shayi wanda zai ke kara maza kuzari har da mata, wanda idan ma ba za ka iya zuwa ba za ka iya turowa zo a saya maka. Kuma kan iya tuntuɓa mu ta namban waya 081 35 74 8144 shine wannan namban waya. Dukkan mai bukatar wannan abubuwa zai zo samu a nan bakin kasuwa ta Kaltungo gabar da kasuwa a gidan baba kebe shugaban yan banga. Ubangiji Allah ya taimaka mu, Allah kuma ba mu sa'a. Mai neman ƙarin bayani zai nemi a tuttube a wannan namban waya 081 35 74 8144.
Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Na gode al'umma sai kun zo. Haza wasala.